Da gaske ba zai yi kuka ba. Jijo Production. Fatima Zira ce kurke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Fatima Zira ce kurke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Gafuru rahimun Allah majidincin da kallamin rana. Na san ka san abin da ke a cikin zuci da bakina. Sani nake bida na hawa na iso a share kukana. Na magale mabar da nake marari yar annabi gatana. Salati mafi kidayen lissafin da ba za a gano ba. Kai wa ma'aikina wannan da bai taba ƙarya ba. Sira da maminci a daɗa mai da bai misalai ba. Alaikasa da sabon manzo na da ya share kukana. Sira ce farke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Shaddita ne na neman sa hannun kukumin duba. Alkaulahi barhamatin azal annabi ya yi duba. Ashan fakadire tilani da nufi sun rike rabba. Shagadan fode kunar ka kuka ba ni san mahaifina. Ya taskar haske makurar kyawu zara nake zance. Alawiya ya sokar Mahmudu cikakkiyar mace. Madafar mai bankunan salati Fatima sirri ce. Mabarata muke muka dauka Fatima safu da marana. Fatima Zira ce farke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Na mai san Zara uku dan taso hannu kudan tafa. Ga wata dama nan ta zo kuma zo mu shigo rumfa. Batulu ce hanyar da nake bi ni mai tunkuɗe jarfa. Alan wasalan ku nika nema ni ku ne abin sona. Yaya man bawul karama ta Fadima kudai nake nema. Samu san ku zuciya ta kosa a jiki yana kirma. Shauki na san ku ne ya kama ni ina ta yin fama. Yarje ku bani dama na gane ku share kukana. Ce farke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Na ta tunanin yadda nake aiki ban sa kwakwalwa ba. Na rude na rasa hanyar daidai balle na yau duba. Neman ku ne yasa ni ɗimaucewa ganin ku ne riba. Ina kuki ne Zara uku je kada ni ku yafi laifina. Kullum kukan zuci nake yaushe zan ga muradina. Na fada wani hali mai daɗi sanki nake nana. Burin da ke a cikin zuciyata ku so ni cikar muradina. Farin cikin raina in ganna kusan ku shine fatana. Zira ce farke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Lamuni nake nema in ganku kuna cikin raina. Je da ni na sai ka taho mu tafi kuda a kunne na. Muradi nake in ganku Fadima sanyin idanuna. Na bar kowa ku ɗaya ne ɗauka ku ne tunanina.
Salamun alaiki ya ummul khairi sannan ki mamana. Salamun alaiki ya mafakar halittu share hawayena. Salamun alaiki ya yar mai makka gatan iyayena. Salamun alaiki rahmar rabbani ku kula da ni nana. Basira ce farke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Haske baya kamar hasken babanki wallahi bai kai ba. Nai nazari na kasa na gane ku ina nake duba. Kaunu gaba ɗaya neman ku suke suna ta yin tuba. Ba sanin Allah inda ba ku dan Allah ku kama ni. Duk matsayi ya kasanki yake tabbas kin zarce kowa. Mata ko kuma za neman ki ake kece uwar kowa. Ribar dukkan mai nema ke ce da ba a misaltawa. Rana zafi nuwa kuna wayo ni na hana. Basira ce farke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Zan taya ba ku da wanda na samu makurar kyawo. Idan na yo zara uku an sata kusa ta yo yawo. Ya zan cikin al'umma ne ku kawai san ku nake kiwo. Idan na yo baitin ku ya zama farin ciki ga masoyi ne. Ina son neman alfarma na taho na gaida babanki. Biza ni kaso dan kawo ziyara na nake ban naki. Tun da kin ce an ban shi kenan ki nuna ikonki. Na zo Madina na gaishe ku fadi ba na cika burina. Basira ce farke ta da gaske ba zai yi kuka ba. Alhamdulillah na gode Allah da ka bani sannana. Sai shukuran na ƙara godewa a zuci da bakina. Zani sai bance komai a gare ku ba kuwa yana na. Ku ƙara ban kalmomi zara'u da zan ƙara komota. Faɗi Basira ce farke ta da Digital gaske. Production.